Assalamu alaikum, sunana Hadiza Ɗanlami Garba daga Saddauna TV. Idan wannan karan shi ne karanku na farko, ku danna mana like da subscribe. Muna cikin shirinmu mai suna Tsaraban fim. Yau za mu tattauna akan fim ɗin Balaraba wanda Abubakar Mai Shadda shi ne daraktan fim ɗin. Muna tare da baƙuwarmu Malama Aisha Imam. To sanda zuwa Malama Aisha. Ina da ɗan tambayoyi ne akan fim ɗin Balaraba. Shin fim ɗin Balaraba, me amfanin fim ɗin Balaraba a society mu? Amfanin shi? Amfanin fim ɗin shi ne gaskiya ya faɗakar sosai. Ya faɗakar da irin yadda mutum ya kamata ya zama yana da haƙuri. Kar mutum ya zama mai yawan fushi hakan nan, saboda fushi ba shi da amfani. A ƙarshe yana ba da result mara kyau. Ok, shi fim ɗin Balaraba. Kenan? To, tambaya na biyu Malama Aisha, shin fim ɗin yayi kyau? Gaskiya yayi kyau sosai. To me dalilanki na cewa fim ɗin Balaraba yayi kyau? Dalilina shine yanda suka yi soyayya. Soyayyansu yayi kyau sosai, sannan kuma bayan sun yi soyayyan suka yi aure, da suka yi aure suka zo dai suka rabu. A ƙarshe kuma suna so su koma amma ba halin yadda za su yi su koma. Ta je ta auri wani, shi kuma a ƙarshen fim ɗin ya zo ya mutu. Haka ne. To me kurakuran fim ɗin? Kurakuran fim ɗin shine yawan wannan fishin dai gaskiya. Sai kuma bai kamata a ce a ƙarshe an kashe shi ba. Ya kamata dai a ce duk da dai bata aure shi ba, ta je ta auri wani bayan ta fito a gidan shi. To shi ma dai je ɗan yi wani rayuwansa daban, bai kamata a ce ya mutu ba. Ok, je yi wani sabon rayuwa kenan kike tunani, bai kuma kamata a sannan ce tunda ya zo ya gane yawan fushi ba shi da amfani. yayi nadama kenan. Sai ya rage, ya zama na irin baya da, ya rage sauran fushin. Ya dai gyara dai halayensa na yawan fushin, ya zama yana da haƙuri. Bai kamata a ce ya zo ya mutu ba. Ok, to alhamdulillahi malaman mu Aisha ta faɗa mana menene amfanin fim ɗin Balaraba. Ta gaya mana shin fim ɗin Balaraba yayi kyau kuma da dalilanta. Ta gaya mana kurakuran fim ɗin Balaraba.